cikin dabban da za mu yi akwai waɗannan gobe idan Allah ya kai mu. A gobe ya taso tun daga banki. Ina sarkin bindiga na sarkin yaƙi. Sai ya mutu la'ana. Duk wanda bai iya ya sami ruwa kwanta. Ba uban nan. Iyali kada kanta. Iyali ko ya yi da su da la hawla sha'ala. Na alaba ba ta ta. Haka ake wani hagu ya shawara wake ko tsoro in ba ka iya ka samu rufe ba ka yi wani ya ta fasa rawun sakar rawun ne wannan ba uban nan wani ya shayar da wani tushe a ta lamar gida kawo akwai ba wani ya ba ba yana ɗan gidan ba mai gida ba ya mutu Allah ya mutu kuma kada dole ba ido abu sa mai ya gura mu da mu ka shan ba da Allah ka ciki mu danda da maka da ina da dan giwa cikin dare ake cikin dare ake subhanallahi abu sa kai da garba ina nan kuma uban nan kai cikin dare ake duk kudawa ba ka da haushin kowa ka kallo randa ya kashe hayya dan magen ya yi kwanci ga kakkan fana ta ba alaƙoƙo randa ya kashe gida ina wuni da abin da kake wa za a yi ba jira wallahi bebe ya da lauya wai subhanallahi la hawla illa haka ake cikin da aka ba suru in bai iya waya kwata ruwan wannan kai muje cikin da ake tuya halu gashe ka bai cikin da ake dogon ba ga zai ka shirya autan garba ka shirya la ilaha illallah sarki ka san inda da kudi zai
la ilaha illallah kan gurbanan da zo na karshe kashe kadan gidan sango la hawla sa'atillah autagar madan malin fashi daga hannun ka bangaren jamawa tunda dan kallo ya biya ya zauna aiki za a yi wallahi ko gobe za mu yi dan bayan dan ba guda biyar yanzu ba da dadewa ba dogon jamilin bangi zai sauka la ilaha illallah muhammadu rasulullahi autan kudawa ka shirya silaka ka shirya wai ni Allah na gadan nan shagon muhammad ka shirya wai Allah magashi dogon mahabba zayyanu autan garba dogon mahabba zayyanu wannan dambe wai an ce dogon mahabba zayyanu shi yake neman fasa aure autan garba da dan ba'u la ilaha illallah muhammadu rasulullahi gobe idan Allah ya kai mu dogon sarka ta kai da autan kudawa gobe juma'a za a yi dauki barani suna ka shagon dan Najeriya gobe ta kai da bahari shagon yana dan suru za a yi dauki barani la ilaha illallah matsalar ya faɗi baya gwaninta wapo da autan garba sannan idan gura uban nan kai daure dogon sarka gobe da kai da autan kudawa wai ni Allah na autan garba da dan ba'u na da ta zafi kai kallo dogon mahabba zayyanu wai ni Allah na lahul fusatin lahi la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam na da ta zafi kai kallo matsalai hadu bayan gwaninta wai ni Allah na shagon mahabba zayyanu autan garba da dan ba'u shagon mahabba zayyanu autan garba da dan ba'u ya isa ban bako ya mai tare gidan gona lahul fusatin lahi dan mutu ka shirya shagon muhammad ka shirya idan Allah ya kai mu gobe yar maje ba hago ya hayyar tarasa aikin mai kyau ne kema da kada dan ba hago ya hayya gobe wani Allah na lahul fusatin lahi gobe juma'a yar maje ba hago ya hayya dogon sarka autan kudawa silaka bahari shagon yana nan suru wai Allah gobe za a yi wannan aiki da karkacin juma'a ce gobe wallahi matar ta za lahul fusatin lahi wai ni Allah na la ilaha illallah muhammadu rasulullah armaje sona wala uban nan kai silaka to zai ka dawo dan naga lawalin alƙalin balla ya gudu aikin zai koma da kai da ɗan Najeriya wai Allah wuya iya wuya yanzu yaushe kake tambaya da wai kan buro ba sarki ya aiki babu kama hannu yaro an ba biya kuli an zauna alin da ya kai mai yaro fada ba mun safa yan buraga ta ba ka saban mashin mun safa na ce ka muka mana tsoro na abu ba abin musa ina so ka aje shi madana da wannan da waya sai autan garba ne yake neman fansa la ilaha illallah kuma na ga yana gudu kamar su 20 wai kashe ka dogon Muhammad Zayyanu ya ce ya rantsa da kafa mi dambe yaro ga hanyar jirgi cin na kamata wasan yaro la hawla sa'atillah ga dambe da shagon Muhammad ka shirya wai Allah kashe ka da mutanen Goro wani Allah na dogon inda dan mutan Kano ka shirya in Allah ya kai mu gobe yar mage da shi da Muhammad Yahya autan kudawa da shi da dogon sarka Buhari da kai da shagon dan Najeriya wai uban nan kai fasilaka gara dan ubanka wai gobe ka lafiya da ruba za su cin ba wai Allah na dan bawo yana aiki akwai wani na ƙahonka wallahi na dan bawo akwai wani na ƙahonka garin ka na tsayawa ka biya mai bane yi wani baya baninta ni na san wanda bai gani mai sauko la hulu fi sa'atin lahi la ilaha illallah bulawa cikin dan bake wadi bulawa wannan kai na na tsaye da Allah ka faɗi ka huta 2 point mai nashi 2 point wani Allah na 2 point wai 3 point wani Allah na la ilaha illallah wadi ka huta wadi
gaishe ka da dan baru gaishe ka da dan baru wai Allah kai autan garba yana iban makamai wai ni Allah na autan garba yana iban makamai autan garba yana iban makamai na rage da Allah autan garba yayi kokari wallahi autan garba wai a sha ruwa a da tun mun karshe idan Allah ya kai mu gobe suna kafa ya ce fassan dogon Messi ƙarya ne gida za ta kwana Buhari sai ka faɗi kai Buhari dan Najeriya ya ce gobe sai ka faɗi wai Allah autan kudawa dogon sarƙa idan Allah ya kai mu gobe ba ga yayin tarasa da shi da yar mage gobe juma'a idan Allah ya kai mu yakin asabar shi ba gobe za mu faɗi amma fa isha'i sallar ƙarshe wani uban nan kai kashe ka dogo ne ƙaunar matafiya sa'a yadda zai sauka kai sannan dogon koko bai sai da sakago suna za su sauka sannan wani ɗan babu na can zuwa daga wata tunga wai Allah wai ni Allah na ha bannan ganin bannan wai Allah shege silaka ce wai mage ka cika shawara ka je fazolo dogon da milin mangi ya ce wallahi kana iso ta kare in za a buga mai tsoro ya faɗi bayan barinta wanda bai gani bai sauko yaƙi sabon bako yaƙi mai tare gidan gona wallahi autan garba ya tsere ɗan shi kai ya uban nan kai daure akwai turi ko wani akan ka autan garba akwai turi ko wani akan ka autan garba wani Allah na shagon mahago zai yi kai dogon sarka dogon Messi na ga an nade mai hannu wani yake nufi ne tsare ta yi ba gaishe ka san mutanen mu ba gaishe ka to gobe idan Allah ya kai mu yaƙi da kai da autan kudawa tunda na san nan babu wanda za ya tarawa gaishe ka da mu ba wani Allah na ga dan mutuna cika baki wai Allah wai gaishe ka san mutanen goro gaishe ka da Sani Muhammad dan Juma sarki shi ba shagon Muhammad dan Kaduna ne gaishe ka san mutanen goro to fada ya kare dogo inda shi ne shagon Muhammad shagon Sani kawo da shaka dan mutu ina shehu da tayi